Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, amma kuma budurwan nan taka tana ja maka hankali, tana ba ka ciwon kai, tana juya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo ta ƙi zuwa, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma ta ƙi sauraron ka, kai kuma ka rasa yanda za ka yi kuma kana son ta. To in har kana so ka mallake ta don ta so ka, to kai amfani da wannan sirrin. Za ta so ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka bi'iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi yanda muka faɗa a kan budurwarka ba insha Allahu ta'ala. Yan uwa ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking, saboda yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam a kan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam a kan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. Yan uwa kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, to albishirinka, in har kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana ja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake ta, saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta ya dawo kanka, saboda ra'ayinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allah. Ita da kanta za ta zo tana neman ka, ba wai ma sai kai ka zo kana neman ta ba, a'a. Ita da kanta za ta zo tana neman ka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi shi don ka mallaki budurwarka, to da farko ne za ka samo itace ne na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, to za ka feke shi zai zama alƙalami. Sannan kuma za ka samo tawada, za ka samo farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga tsakiyan hatimin nan an sa ismu, to za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layin nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 2 dare yayi. Bayan 2 dare nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala za ka zo za ka yi sallar nafila raka'a 2. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta suratu Yasin. Raka'a ta 2 ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta suratu Yasin. Idan ka yi sallama, to za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi wannan layin da ka yi, sai ka ɗauko da sai ka ɗaura ta a saman carbinka. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau 3. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridun wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Da niyyar Allah budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka.
da niyyar budurwarka wance Allah ya mallaka maka ita, Allah ya mallaka maka ita, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya dawo da hankalinta kanka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To kullum za ka yi wuridin wa ƙununa mace ya zarba da in kuntun sadiƙin 1111 tsawon kwana 7 daidai, tsawon kwana 7 daidai. To a ranar da ka gama, so rana ta 8 za ka je jikin randa ta ƙasa ka tuni rami sai ka binne wannan layar. To kuma za ka nemo kaji mata, kaji farare guda 3 manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi idan ka yi wannan sirrin za ka ga abun ban mamaki, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa maka insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, ɓangaren mallakar miji, ko idan mace budurwa ko bazawara kina neman mijin aure baki samu ba, to insha Allah muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Ko kuma mutum ne yake yin kasuwanci amma kasuwancin ka kullum babu ci gaba, jama'a ba sa zuwa wajen ka siyayya, muna ba da taimako. Idan mutum kuma yana neman haifuwa insha Allah in ya tuntuɓe mu shi ma muna bayarwa. Da dai sauran dukkan buƙatu na alkhairi inda an tuntuɓe mu, to yin wa Allah ya taimake mu. Bisalam.